iya daga cikin ladabin addu'a shine farawa da yabon Allah. Kaga Allahumma munzilal kitab sari'al hisab, an yaba Allah, an kambama shi. Sai aka ce ihzimil ahzab, Allah ka rusa rundunonin abokanan gaba. Allahumma hazimhum, Allah ta'ala ka rugurguza su, wa zalzilhum, kuma Allah ta'ala ka girgiza ƙasa karkashin su, ka girgiza su. Wannan addu'a na da matukar muhimmanci, ka rike ta kai ta karanta ta daga lokaci zuwa lokaci. Ana iya karanta ta a kunuti, kamar idan ana addu'a irin mutanen Gaza da makamantansu, ana iya karanta a cikin kunuti. Ana iya karanta lokacin addu'a, tana da matukar tasiri wajen rusa abokanan gaba, wanda ka sani da wanda baka sani ba. In ka rike addu'an nan kace kullun zaka rika yi, to insha Allah ta'ala babu abokin gaban da zai ga bayanka. Duk abin da zai hura na wuta Allah ta'ala zai rusa, kuma Allah zai kunyatar da shi.